Muhammad Gaddafi, Muammar Gaddafi. Shin wai wane Muammar Gaddafi? Me yayi sunansa ya karaɗe duniya? A shekarar nawa zuwa nawa yayi mulkinsa? Wannan shine abin da za mu tattauna a yau. Mutane da dama sun san tarihin Muammar Gaddafi, amma ba su san tarihinsa tun daga tushe ba. To a yau za mu kawo tarihinsa tun daga tushe. Dalilin yacce ya samu mulkinsa, da yacce ya gudanar da mulkinsa, da yacce aka yi kuma ya karɓi mulki a hannun wanda yake mulki a wannan karan. A shekarar 1951, Libya suka samu 'yancin kai daga hannun Turawan Italy. Turawan Italy su suka raini Libya, sun ba su 'yancin kai a shekarar 1951, yayin da suka naɗa Sarki Idris shi yake yin mulki a wannan karan. Shi kuma Sarki Idris ya kasance sarki ne mai kama karya. A zamaninsa aka samu nasarar haƙo man fetur na farko a Libya a shekarar 1950s. A shekarar 1950s aka fara haƙo man fetur a Libya. An yi nasarar gano arzikin da yake karkashin ƙasa a cikin ƙasar Libya, to amma har kawo wannan lokacin talakawa da 'yan ƙasa ba su fara morar arzikin ba, sannan ba sa jin daɗin irin mulkin da Sarki Idris yake gudanarwa. Hakan ne yasa suka ƙi jininsa, suka kira mulkinsa da mulkin kama karya. Bugu da ƙari bai samu cikakken goyon baya 100% a gurin sojojinsa ba, musamman matasan sojoji. To a wannan karan Muammar Gaddafi yana ɗaya daga cikin manya-manyan dakarun sojojinsa. To shi kansa baya jin daɗin irin wannan mulkin da Sarki Idris yake gudanarwa a cikin ƙasar Libya. Wannan dalilin ne ma yasa suka ƙirƙiri ƙungiyar matasan sojoji wacce ake kira da Free Officers Movement. To ƙungiyar matasan sojoji ce wacce take gudanar da mitin a ɓoye a cikin sirri, ne ce za a shirya juyin mulki, za a kifar da mulkin Sarki Idris. A ranar 1 ga watan Satumban 1969, matasan dakarun sojoji karkashin jagorancin Muammar Gaddafi suka samu nasarar kutsawa cikin gidan sarautar Sarki Idris. A lokacin kuma ya fice kasashen waje domin tafiya yawon neman lafiya a kasashen waje. Suka kutsa suka mallake guraren da yake mallakin gwamnati ne a Tripoli da Benghazi. Sun samu nasarar kakkama guraren gwamnati a Tripoli da Benghazi. Suka gudanar da juyin mulki da sabuwar jamhuriya wacce suka kira ta da Libyan Arab Republic, ba tare da zubar da jinin kowa ba. Sun yi juyin mulki ba tare da zubar da jinin kowa ba. Bayan ɗarewar Gaddafi kan karagar mulki a shekarar 1969, bai ayyana kansa a cikakken shugaba ba, saboda yana yawan ambata cewa mulkin Libya na jama'a ne, na al'umma ne. Ya samu nasarar kwakwace duk wani guraren da Turawa suke da iko da shi a cikin ƙasar Libya, ciki har da babbar hedikwatar hakan man fetur. Ya bunƙasa tattalin arziki sosai a ƙasar Libya, wanda a wannan lokacin ana da ittifaƙin cewa kusan a Afirka babu ƙasar da ta kai Libya ko kuma al'ummar Libya jin daɗi. Ya yi gine-gine inda ya gina manya-manyan gine-ginen gwamnati da gidaje wa 'yan ƙasa. Ya samar da hanyoyi da tituna. Ya bunƙasa tattalin arziki sosai da sosai. Duk wanda yake wannan lokacin a zamanin Gaddafi baya kuka na rashin ilimi ko wutar lantarki, lafiya, harkar noma da duk wani abu na more rayuwa. Sai dai daga baya Muammar Gaddafi ya fara fuskantar adawa daga ƙungiyoyin adawa na ciki da wajen ƙasar tasa. Ya fuskanci tsangwama sosai a gurin turawan yamma, musamman ƙasar Amerika da Birtaniya, saboda ya ayyana cewa Libya ƙasa ce mai zaman kanta, don haka a barta ta ci gashin kanta a wannan zamanin. Daga baya dai ya fuskanci hare-hare masu muni, wanda daga ciki ne aka yi nasarar kai masa hari a shekarar 2011, inda aka yi nasarar kai masa hari a wannan karan ne aka samu aka kashe shi, har aka kifar da mulkinsa a shekarar 2011.